Yanayin kyautata kasuwancinka wallahi yanayin yawan customers ɗin da zaka samu. Takan iya yiwuwa kana da wani kasuwanci da kake posting a page group naka ko kuma WhatsApp group ko kuma status naka. So ga yanda zaka kyautata shi domin samun mutane da yawa wanda za su siya. Idan ka duba AliExpress da sauran online order shopping complex, za ka kalli suna kyautata kasuwanci ta hanyar ɗaukan foto mai kyau na kaya da ajiye shi guri mai kyau da yanayin rubutu mai kyau. So wannan zai ba kwastoma sha'awa, kawai sai mutum ya zo shi ya siya wannan kayan ta hanyar kallon wannan foton kawai. Za ka samu mutane da yawa. So akwai wani website ɗin da ake amfani da shi domin kyautata wannan kasuwancin ɗin. Ake ɗaukan foto mai kyau kawai yayi kyau. Domin ka samu customers da yawa dole ne ka yi wannan abin. So ga nan yadda ake amfani da site. Ok, ko wayarka ko kwamfuta kawai ka garzaya wa sunan wannan website. Za ka iya amfani da Gmail ko kuma phone number wajen yin rajista. Bayan ka shiga ciki ka danna create a new project. Bayan ka an tawo ciki ta can sama za ka kalli wani guri da aka rubuta upload a new project. Sai ka danna daidai gun. Ok, za mu yi amfani da wannan a matsayin demo. Abin da ya fi ban daɗi ma za ka iya removing ɗin background game da wannan. Ok, ta can sama za ka kalli wani guri da aka ce generate. Domin ka yi generating ɗin background da sauransu sai ka danna daidai gurin. Ok, kawai za ka iya canza background kala kusan 10 wanda kake so, sai ka zaɓi wanda ya fi dacewa da kayan da ka ɗaura. Abin da na manta ban nuna muku ba shine bari dai mu yi editing nasa kawai. Za ka iya sanya title mai kyau yanda zai ɗau hankalin mutum mai kallon kayan naka. So wannan title ne yana da matuƙar muhimmanci a jikin kaya. Kawai sai mu danna kan generate.